Muna jin ka. Bari mu je ko mai awara ce a samu mu ci kaji. Yawa ga mai awara radu Allah. A'a baby. kuke. Baby ya gida ya aiki. Wallahi lafiya. Kwana biyu. Wallahi kun buya. Wallahi. Dan wancan abu kuma da yake nan ba. Data. Me fa? Baby. Akwai ta soyi sosai. Wallahi. Wallahi ai gobe zan zo in Allah ya yarda zance. Allah. Baby. Wallahi a dan samu dai dan lemu haka dai a dan sai mun kafin dai yan abubuwa su abun nan. Oke, to ran sami yaro sai aika ya nan. Baby. Kisa nake masifar saki wallahi. No. Babu matsala baby in Allah ya yarda. Komai lafiya kalau. Zaki ga leda baby. To shikenan ba da. To alhamdulillah ai tunda kuɗi muka rasha ba shalla ba. Salamu alaikum. Alaikum salam. Yawa mai ke tafi da kai? Do dama babban mu ne ba mu kuɗi ya shehu mu zo birni mu samu abin da zamu yi shine muka zo nan mu shaye wannan gidan man mu rika jama'a radu Allah. Gidan man nan zaka siye? Yo radu Allah shine. Gidan man na zaka siye? Mun shaida shanaye ai mun debo kuɗi. Okay, a gaskiya ka ji da kanka ka sai da shanu ka debo kuɗi. A radu Allah. To ba da amma yanzu ya kake so a yi. Haji ana kiran sallah. Na ji an kira sallah. Kuma ya she mana duk abin da muke yi idan muka ji kiran sallah mu rije mu she mu dawo mu dora. A tabbata dai miliyan 40. Miliyan 50 ne a shekara. Miliyan 50 ne ma. A radu Allah. Wala ma kare ke sallah ka. Kuma nan je office ina ne sallah. Sai da kai ake samun karuwa. Gaskiya wannan bai san daga dan fulani gogaje. A few moments later. Alhamdulillah mun yi sallah. Yo to amma wannan ba mu gan shi ba fara radu Allah. Yo to alhamdulillah ai tunda kuɗi muka rasha ba shalla ba. Kai dan gidan uban waye zaka ce budurwan mu bai kyau ba a radu Allah. Kai a radu Allah. Kai waye yake neman ya tsokano kan shi bala'i a karkaran nan waye ya taba muna kai? Wani ne. Wata mele shi. Yo a radu Allah an taba wani na ba. Muje mu Na yafe. ka yafe mushi a radu Allah mu ba mu yafe ba mu je mu shi uban shi ko waye kamar je da Allah kai mu je a radu Allah kai dan gidan uban waye ja kashe budurwan mu bai yi kyau ba a radu Allah. Assalamu alaikum. Barka dai. Dan madara da abaka kalle ni nan da abaka miliyan 100 da Najeriya ta gyaru wanne ne ka fi so? Durin uwar karaje Najeriya. Jurin uwata. A ci bashin ka da ni kan yawo ka.